shi ma ga hinan dai na zo na jira shi kuma ban gani ba. Yana cikin gima yana abin da yana uzuri ma ni. Ban sani ba. Wannan dai duka ma. Ya ake ciki. Kai alƙur'an ya hiya. Alƙur'an. Ai tun da na ga kai. Yawwa ya ƙaru alƙur'an ya ƙaru. Kai me ya ƙaru? Ya. Menene ya ƙaru? Me kake wani magana? Fine network ma. Me fine network? Fine network ko tsinmu ne. Za ta fashe. To in ta fashe me za ka yi? In ta fashe za a tsaga mun guru. Zan sai rabi. Guru dukan ta ka sai rabi? Rabi za a tsaga za a zan sai rabi. To rabin me za ka da ita? Rabi? Na siya zan baka kwata. Na ji daɗi. Zan baka kwata. Na ji daɗi. To in ba ta fashe fa? In ba ta fashe ba ai dai da wannan. Sai dai a kai mu da wannan. In dai ba ta fashe ba mu sai dai da wannan.